to seek medical attention. The cough reflex is Ku tsaya. A watannin baya da suka wuce idan mutum ya tari sai an sheƙa da gudu ko kuma a rinka ɓoye-ɓoye saboda me ana tsoron COVID-19. Amma irin wannan lokacin na sanyi kuma fa wani lokaci tari zai iya kasancewa taimako ne a gare ka domin yana fitar da duk wani abu da bai kamata ya zauna a cikin huhunka ba na abin da ka ci mara kyau ko abin da ka shaƙa mara kyau. Muna da tari kala biyu. Na farko shi ake kira da acute cough wanda ake yin shi ƙasa da sati 1, 2, 3. Na biyu kuma shine chronic cough wanda yake sama da sati 1, 2, 3. Abubuwan da ke kawo tarin acute cough ko kuma tarin da ke faruwa ƙasa da sati 3 sun haɗa da sanyi da mura da asma da pneumonia. Chronic cough tarin da zai iya kasancewa sama da sati 3. Kaɗan daga cikin abubuwan da ke kawo shi akwai shaye-shaye na hayaƙi, sigari ko shisha, sannan kuma akwai tuberculosis, sannan akwai kansa na huhu, sannan akwai magani wanda ke iya kawo wannan tarin, magani na hawan jini na ajin ACE inhibitors. Hanyoyin da ake amfani da su domin a binciko a tabbatar da irin wannan tarin ya haɗa da ɗaukan hoto na X-ray da gwajin yawu ko na majina ko kuma ɗaukan hoto na CT scan. Domin magance tari idan ya dame ka, za ka iya zuwa ka samu pharmacist domin ya baka magani na kusa da kanta. Idan ka sha wuce sati 1, 2 ka garzaya asibiti domin ka ga likita. Cikin maganin da ake amfani da su sun haɗa da dextromethorphan da antihistamine, sannan akwai expectorant syrup. Maganin da suke a cikin kasuwannin Najeriya waɗanda ana sai da su na maganin tari sun haɗa da Tutolin, Fiscof, Codeine, akwai kuma irin su Codeine, Promethazine da Menthol, Cofmix da dai sauransu. Sannan akwai wani haɗi da ake yi na cikin gida wanda za ka haɗa zuma da lemun tsami ko ka haɗa ruwan zafi da zuma. Idan ka sha shi karan kanshi yana rage tari kafin ka je ka samu magani. A ƙarshe ina jan hankalin 'yan uwan matasa a bar amfani da maganin tari wajen aiki da shi ta hanyar da bai dace ba, wurin shaye-shaye da yin wasu abubuwa da bai kamata ba. Illa ne ga lafiyanka. A shirinmu na gaba za mu yi bayani yadda maganin tari yake illa a lafiyanmu. Ku biyo mu a shiri na gaba. Ku danna mana alamar ƙararrawa domin sanar da ku sabon shiri daga zarar mun aza. Wasa ne.